da ubangiji ce sabatu yuzilluhum Allahu yawma la zilla illa zillu me ake nufi da illa zilluhu sai inuwarsa wace inuwar domin ya ce yawma la zilla ranar da babu inuwa a nan gidan duniya mun saba muna da inuwa katanga ta gidajenmu itace duwatsu bishiyoyi duk muna yin mai inuwa da su to waɗannan kuranan tashin kiyama duk za a kawar da su hatta duwatsu wa yas'alunaka anil jibali fa qul yansifuha rabbi nasfa fa yadharuha qa'an safsafan la tara fiha 'iwajan wala amta babu duwatsu babu itace babu komai kaga yawma la dhilla ka illa dhilluhu sai inuwarsa to anan ɗaya daga cikin ma'ana uku zai ɗauka sai inuwarsa shi Allah wato inuwar zatinsa wannan ma'ana tana da kyau sai inuwar al'arshinsa sai inuwar da a rannan zai halitce ta don ya yi ni'ima da ita ga bayin da suka cancanta wannan inuwar ni'ima ce kan kenan sai a rannan za a same ta ni'ima ce ta an halicce ta an tanade ta ko a rannan za a halicce ta ko an halicce ta an tanade ta tana nan tana jiran wanda suka cancanta dan a yi musu inuwa da ita amma ba zai yiwu a ce sai inuwar zatin ubangiji ba subhanahu wataala dan Allah akwai hijabi tsakanin da mutane shi kan hijabin haske ne da yace manzo Allah ce hijabuhu nur law kashafahu la aharaqat subhatu wajhihi man taha ilayhi basruhu min khalqi ma'ana hijabi da ya makance kansa da shi haske ne hasken da Allah zai yaye shi to da hasken zatinsa ya kone dukkan halitta gaba daya hasken fuskarsa kadai da haiba din da kwarjinin da ya narkar da dukkan halitta da mutane da aljanu da mala'iku da duwatsu da komai da sama da kasan komai da sai ya narke to da haka sai ya lullube kansa da haske shi yasa da Abu Zarri ya tambaye manzon Allah hal ra'aita rabbak shin kaga ubangijin ka sai ce nurun anna ara yani hala baini wa bainahu nur wani haske ya shiga tsakanina da shi ma'ana hasken da Allah ya wa kansa hijabi da shi ina fata an fahimci wannan to saboda haka dai magana da malaman sunna suka tafi akai na farko dai ba dai inuwar zatin Allah bace ko shakka ba akwai wata riwaya da sunna inuwar al'arshi da dama daga cikin malamai sun rushe wannan riwaya ta inuwar al'arshi sai dai kawai inuwarsa yau ma la zilla illa zilluhu kamar yadda bukhari din ya rawaito amma cewa zai musu inuwa da inuwar al'arshi suka ce babu ita wanda riwayar wata tabbata ba domin al'arshi shine halitta mafi girma cikin halittun ubangiji duk abin da ba al'arshi ba kasa da al'arshi yake yanzu ita rana da wata da taurari gaba daya da su da sama wanne ko girma sama ta biyu su girma sau nawa sama din kanta ta daya da muke kila mu ce idan muna hango diririnta to ita kuma girmanta bai kai na ta biyu ba in ka hada sammai guda bakwai din gaba daya ka alakar ta tsakaninsu da kursiyu to kamar ka dauki zobe ne ka jefa shi a cikin daji shine alakar da ke tsakanin samman bakwai gaba daya da mai kursiyu wanda Allah ce wasu a kursiyu ko samawati wal ard kursiyin Allah ya fi karfin sammai da kasai girma duk ya yalwace su to kuma shi kursiyu gaba daya inda za ka ɗauke shi shi ma ka jefa shi akan al'arshi kamar zobe ne kuma a cikin daji gaba ɗaya to kaga ina har rana za ta zo kuma a ce kursi zai abin da ba yadda za a yi ma idan aka ce ga kursi a ƙasar rana ya za a yi rana ta iya haska kowa mana cikin inuwar kenan ina ba ta fahimta ma'ana dai shine magana da malaman sunna suke yi cewa dai inuwar wannan da ake magana inuwa ce ta musamman da Allah zai halicce ta ya ni'imta bayi da ita ranar da babu inuwa sai ita kaɗai a matsayin inuwa